da kuma telebaki sai cikon na ukunsu mijinta ce. Yan kai kaji a rasa waɗanda za su kai wannan saƙo sai ɓarayin zamani. Da gida wannan akuya kuma fa. Ka ji hauka wai akuya. Kana kallon gadan Masar, Alƙahira. Barewa Alƙahira ina kallon akuyar gasa nan da kafafunta guda 4 da tsohon ciki ka ce min wai Barewa Alƙahira? Ya yi ta tsaf kanki samu da Allah ya hankali kanki samu rinki shirye yawa. Wai tashi mana shugurar Allah munafuka. Gidan barawa za mu sallama wata magana. Mu da gidan na ai sai rushewa. Waye muku sata? Me aka yi muku to? Kai ga fatar akuyata. Ni kamara. Na mare ka. Idan ban mai kai kurege ba shege kaga. Idan ana cin bauri ba a tonan cikinsa, muddin aka tona wata rana ba za a ci shi ba. Ita kuwa daudar randa wata rana ba za a ci shi ba. Ita kuwa daudar randa ciki ka shata barayin zamani. Yawwa a shakuna nan. To ya ce ki gaya mata kiya a ce a bada janareta a riga aka yi gyara. Kamiya ne bawan fat ne ya ce wai a kawo wasu nan kuma ya ce wai a bada inji kuma wai wajen gyara da aka wai ta ce wai ka shigo ka ɗauki injin wai ba wanda zai yi kuma A shigo da to yanzu ku za ya samu da shi. Ki ce yanzu nan za a yi masa overhauling. Yanzu a gyaru. Barayin zamani. Assalamu alaikum. Me gidan kuma baya nan ya fita. Mun haɗu da shi shine ya ban sako ma kawo. Shine ba su sako kawo. Kuma ya ce wai a bani janareto za a kai sabis.